to hear that dari Alhaji Ahmad Saraki Madugu Madugu Kiranuwa yake ce man ai Alhaji Abdulkadir Muhammad Dankado shi za a yi wana ina amana ba gani na baiwa masoyi ya kore cuta tai kuma wannan mutumin ina yawan jin magana shi cikin gari wallahi yana da alheri mutumin nan ai mutumin kirki ne aka ce ba ma aka ce ba haka take Allah kirki ne to wato kai kai ne nan ban ma san ko na nawa bane ai mutumin na kirki kana ina ga ma akwai goranan nan naji manyan mutane na magana shi ga taimakon talaka ga alheri ga girmama na sama da shi inna lillahi Allah ka bari Allah wannan mutumin sai ma nan da muna sai ma nan da muna dole alhamdulillah ai Allah ya taimake mu Allah ya ba mu shugaba na gari Adam san Allah Allah da wannan dan mu da san Kado yanzu yace amu PDP direct direct PDP daga sama har kasa PDP wani kwashi wa ake PDP ce kai oyo oyo nayi dan da da suna suma wasu ma fada oyo yan ba dan cin shi sun ka fada san cewa Abdulkadir alheri gare kuma gashi ya san darajar manyan mutane ga butunci ga sanin ilimi ya san darajar ilimi wato ko bai san gaba ko bai san gaba indai magana ilimi ne an gama na kuma ga taimakon mutane in ya ga hankalinka na ja ta wani waje indai ya san da kai da izinin Allah yana iya sai ya bi ta hanyar da zai biya taimaka ma kwanaki ban ci jarabawa mutumin nan shi yazo ya biya min kudin jaraba ya biya min kudin da nayi da translation na jam na daura halabu ya biya kudin halabu daga labuluwan halabu turi yanzu inda nake shi ke biyan kudin ha gani Allah ka mutune ki alheri ne tun ma ban san shi ba to wannan mutumin Allah yadda za a sarara za a yi saukin rayuwa shi yasa naga Allah Abdullahi da yi darma di ya bu bayan da di ya lillika aste wasu la su ka girma ashe jaran ka dan ka bai zama sauke barabaro ba wadansu mu ba ai gona rabul Abdulkadir Muhammad Dankado don Allah yadda shi yayi kuma kan ka so wani abu kamar ka san gobe nake son za ni je da ma kauyen mu alhamdulillah ta zo ki sauki haba ai wannan ma iri ai dole ta riki lan zamu dole ne